shi zargi wanda ba a tabbatar da shi a kotu ba bai zama gaskiya ba. Tun me wani zargi na je kotu, amma da sharadi idan aka tabbatar da duk abin da ya faɗi ba gaskiya bane a kaina, to duk abin da na azamai na dameji dole sai ya biya. To duk wanda zai yarda da wannan zargi to ya rubuta bond, ya rubuta a rubuce yarjejeniya cewa ni na yarda da cewa duk zargin da nake wa Bello Mutawalle, idan wannan zargin bai tabbata gaskiya ba ko ba ni da wata shaida mai ƙarfi wanda zan tabbatar da duk waɗanda zarge-zargen, to ni na da duk abin da Bello Mutawalle ya sa a matsayin fansa to zan biya. Sannan kuma a yau duk bukata ya za a yi in ba ma'aikata tsaro ta wannan faɗa ma yawancin su suna da hannu da za a kai da gwamnati, kuma mu ke binciken, ina cikin masu binciken. Saboda haka duk kuma sun sani sai wata duk abin da za su kokari yanzu ne ya za a yi Bello Mutawalle da ya ba ma'aikatar tsaro a kai shi ko inda za, to suna tunanin ko na ba ma'aikatar tsaro ai bincike zai ci gaba ko ba ni wurin. Waɗannan zarge-zargen kun taɓa tsaya kuka yi magana su da shugaban ƙasa, in kuma kun taɓa misali da shugaban ƙasa ya da shugaban ƙasa ta hito ta wanke duk wannan zarge-zargen, saboda ai kaga akwai jami'an tsaro waɗanda kuma ba wai sa su ma aka yi ba, su suka sa kansu suka yi duka wani bincike da baka tunani, suka gano kawai zarge-zarge ne na 'yan siyasa, zarge-zarge ne na masu ra'ayin su ga cewa sun shigo tare da mu amma ba su da hanya. To ya za su fitowa da wannan da sisan saboda su sa man wani bakin jini, ko kuma suna ganin zan koma in takarar gwamna, ya za a sa man abun da mutane za su sa man wani bakin jini wanda Allah shi ke. Ko shi gwamnan da ya gade ni yana ganin sai ya yi haka yake iya samun nasara, yana ganin sai ya bata mun suna ka iya koma gwamna. To ni tunane na Allah da ya bashi gwamna shin bai yadda da Allah zai iya ƙara bashi ba in Allah ya so ya koma? Allah da ya cire ni daga gwamna bai yadda da Allah na iya maida ni gwamna ba idan Allah ya niyyar maida ni gwamna? Tun abin da yake kira ga al'umma shine to san da wannan zargi ne, kuma kamar da ni faɗa har gobe ina bisa ra'ayina na rantsuwar da ni na cewa idan ina da hannu ko na san masu yi ko kuma na san waɗanda ko ni ke sa a yi ko ina ɗaya daga cikin wanda ya karfafa yin ta'addanci ta cikin Allah ba na mun har yanzu ina kuma ina har yanzu kalubalanta shi Dauda ya fito ya faɗa mu duniya cewa ya yi rantsuwa kamar da ni gaban malamai na jihar Zamfara, ya ce duk zargin da ya kawo Bello Mutawalle ya rika Qur'ani cewa tsakanin shi da Allah da wannan Qur'ani duk abin da na faɗi akan Bello Mutawalle gaskiya ne, kuma in ba gaskiya bane ya ce Qur'anin Allah ya kama shi ko kuma kada Allah ba shi lamu. Ya Excellency, abin da mutane suke cewa shine ana zargin ka ɗauko dusa ka rarraba wa mutanen nan da ake ganin sun zo sun kashe mutane, kuma kai ka zo kana ba su abinci suna ciyar da dabbobinsu. Mutane suna ta mamaki. Idan na ɗauki dusa na ba shin na ɗauki dusa na ba su a matsayin suna 'yan ta'adda ne ba su dusa, ko ko a matsayin an zo an yi sulhu don a zamna lafiya aka ɗauki dusa aka ba su. Sannan dusar da aka ba su da a ba da dusa da a kashe al'umma ko a kashe mutum guda, wanda duk dusar ƙasar gara ka bada ta gabaki ɗaya kaf da aka ce rayuwar mutum da. Jama'a barkanmu da wannan lokaci da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. A yanzu haka muna tare da ministan ƙasa a ma'aikatar tsaron Najeriya, Dr. Bello Matawallan Maradin. Honorable Minister, barka da wannan lokaci. Yawa Zaharaddin, barka da lokaci. To, kun je Saudiya kuma ka jagoranci tawagar Najeriya da ta rataba hannu a yarjejeniyar tsaro tsakanin gwamnatin Saudiya da gwamnatin Najeriya. Me wannan yarjejeniyar tsaro ta kunsa? Alhamdulahi a wannan tafiyar tamu mun je mun sa hannu tsakanin gwamnatin Najeriya da ta Saudiya akan yadda za a yi aiki tare tsakanin jami'an tsaro na Saudi Arabia da kuma ita Najeriya. Yarjejeniyar ta kunshi abubuwa da yawa na taimakon juna tsakanin ƙasashe guda, wanda kuma Allah ya da wannan yarjejeniyar za ta kawo alherai da yawa a tsakanin wannan ƙasashe guda biyu, wanda ya haɗa da harka ta yadda su kansu za su shigo da Najeriya kuma su taimaka ma Najeriya da harkar tsaro, da kuma wasu makamai da za su taimaka ma Najeriya, da kuma ba da horo na musamman a sojojin Najeriya, da kuma ƙoƙarin yadda za su zo su ma Najeriya su kawo masana'antu na harkar makamai a zamani a wannan ƙasa ta mutum. Me za ka shaida wa 'yan Najeriya
idan har da za ka samu dama misali kamar yanzu da muke son mu ji me za ka gaya wa 'yan Najeriya idan za ka fuskanci shi wannan zargi da aka jima ana maka shi. To kamar da ka sani Malam Zahraddin, shi wannan aiki na lokacin da ina gwamnan jihar Zamfara abu ne wanda ba wai abu ne wanda ni na isko na harka matsalar tsaro a jihar Zamfara. Ko da ni zo na isko wannan abu, kuma shi wanda na gada shi ya nashi kokari shi ma a wannan lokaci na yadda zai kawo ƙarshen zaman lafiya a jihar Zamfara, inda a lokacin shi ma ya yi ƙoƙarin sulhu da su Buharin daji, wanda kuma lokacin da su ma suka samu wannan sulhu din an samu sauki sosai sai daga baya abu ya ƙara lalacewa, wanda ina zuwa gwamna ni ma sai aka da cewa ya kamata mu ɗauko wani irin mataki wanda za a kawo ƙarshen zaman lafiya da azam. Saboda haka in ka diba batun sulhu da ake ta magana na yi sulhu ai kusan duk gwamnonin arewa waɗanda ke fama da wannan matsala a wannan lokaci su yi. Makwabci na mai gidanmu gwamnan jihar Katsina a wannan lokaci Aminu Bello Masari shi ma ya yi kokarin shi domin ya ga cewa jihar ta zauna lafiya. Haka Sokoto, haka Kebbi, haka Neja duka sun irin waɗannan kokari, domin a matsayin kana gwamna to hakki ne naka a bi kowace hanya domin ka ga cewa ka kare rayuwar al'umma, ka kare jinin al'umma jihar ka, sannan kuma ka duk wani abu wanda za ka tabbatar da ka dakatar da kowane irin ta'addanci a wannan jihar ka. Domin mi dan kan kowa ma Allah subhanahu wataala ba kowa zai tambaya ba, bai tambaya kai dan jarida ko mutanen gari da ke surutu. Kai a matsayin gwamna kai ne Allah zai tambaya wani aiki kai, ni kai da al'ummarka. Saboda haka a wannan lokaci da aka yi ta waɗannan surutai sulhu ne da aka yi, wanda har yanzu akwai gwamnonin da ke tsoro. Shi yanzu misali zan baka, yanzu kamar Kaduna State an yi sulhu da baka isa ka je birnin Gwari ba, yanzu kana iya zuwa birnin Gwari. Yanzu shi kenan saboda Allah don gwamnan Kaduna ya ga cewa mahitar shi shine ya sulhunta da waɗannan 'yan ta'adda domin su ba kashe jinin al'umma, su ba kashe al'umma, su ba al'umma su je su yi noma su samu abin da sun ci. Yanzu shi kenan idan gwamnan Kaduna ya bar gwamna shi ma sai a ce ya yi hulɗa da 'yan ta'adda, ko kuma duk gwamnonin da suka yi to shi kenan sai a ce to shi kenan tunda sun yi hulɗa da 'yan ta'adda ko sun yafe masu kuma sun bar mutane sun yi al'amuran su na yau da kullum, sai a ce su ma suna hulɗa da 'yan ta'adda. So abu ne kawai da ake ta faɗa na siyasa. Amma mai girma minista, wannan zarge-zarge masu nauyi ne a matsayinka na tsohon gwamna kuma ministan tsaro, ana alakanta ka da cewa kana da alaka da mutanen nan. Yanzu kana nufin misali duk zarge-zargen da ake baka da wata alaka ta tausayin da ake ganin kake masu waɗannan 'yan bindiga, musamman yadda wasu suke cewa a bayananka lokacin da kake gwamna ka yi maganganu haka da suke nuna kamar kana tausayawa su ko kuma kana goyon bayan 'yan bindiga ɗin nan misali. Kamar wacce magana aka yi wadda na tausaya ma, aka ga ina tausaya ma 'yan bindiga, sai ga naka ko abin kamar misali haka ana magana cewa motoci ka sai motoci ka rarraba musu 'yan bindiga ɗin nan, sannan kuma har dusa ma an ce ka saya ka rarraba wa 'yan bindiga ɗin nan. To misali lokacin da muka zo aka yi maganar sulhu, a da za a ga cewa idan ko Niger Delta in za ka yi Kaduna, sanda aka kokari a yi disarmament, za a ga cewa za a dawo da wato yadda za a karɓe makamai ga hannun 'yan bindiga. Za a ga cewa ko a Niger Delta lokacin marigayi Allah ji kanshi Umar Musa Yar'adua an yi wannan, wanda suka shigo da cewa a dawo da makamai ana ba su wani abu. To ni nake yarda da wannan abin da suka zo lokacin cewa za su dawo da makamansu. Dawowa da makamai shine na idan sun dawo da makamai suna magana a basu kuɗi, ni ba zan fara kuɗi ba, saboda tunani na idan aka basu kuɗi za su da kuɗin nan to sai su sai makamai su zo su ƙara su da ta'addancin su. Aka zo ga baki ɗaya, kuma wannan abu da aka yi ba wai ni ɗaya ni shi ba, jama'ar jihar Zamfara gabaki ɗaya kam Allah ya taimake ni a lokacin kafin ma in baka ainihin abin da ya faru tun farko na magana masu sulhun da ake magana. Wata rana na zo in ga marigayi Muhammadu Buhari shugaban ƙasa, Allah ji kanshi da rahama. Radda da zo na gan shi sai ya ce, gwamna a jihar ka ana fama da matsalar rashin tsaro. Haka ina umurtar ka je ka samu inspector general na 'yan sanda
a lokacin Muhammad Adamu ne shine inspector yan sanda. Ya ce ka je ka same shi domin zai taimaka maka kuma zai magana da shi don hanyar da zai taimaka maka ina son a samu zaman lafiya a Zamfara. Saboda samun zaman lafiya a Zamfara shine za a samu zaman lafiya a Arewa saboda duk abubuwan da na faru a jihar Zamfara aka yi su ne ce to Allah shi da bijin. A bayan na baro shi ne kirawo shi inspector general yan sanda ya ce to bai girma gwamna ina da wani abu yau amma gobe ka zo karfe. Ya ce to shi ke. Ya je karfe 2 da following day sai na same shi a ofis. Ko da na same shi a inspector yan sanda a ofis Allah ka na same shi da kungiyar yan miyar ta Allah. Wanda zan iya tunawa mutum 2 daga cikinsu akwai wanda shi ne yanzu shugaban kungiyar miyar ta Allah na ƙasa wannan mutumin Yobe. Sannan akwai Audu Kiro wanda a wannan lokaci shi ne shugaban kungiyar miyar ta Allah. Muka zauna aka tattauna hanyoyin da za a bi. Wanda wannan ba Allah da mu kuma aiki sai dai a ce Allah saka madari domin duk wani abu wanda zai yi na a kawo ƙarshen matsalar tsaro a Najeriya ya yi ta. Kuma ya ba da kowace irin gudunmuwa ne ga cewa a matsayin shi inspector general yan sanda a wannan lokaci an samu tabbatattun nan. Ba mun tattauna da su cewa hanyoyi aka bi da dama wayanda muka tattauna wanda wasu ba sai an haɗe su a nan ba. Nace to su bari in koma jiha ta in tuntuɓi al'umma. Da ni koma jiha wayanda fara kira su ne sarakuna duka na jihar Zamfara. Nace musu to ga maganganun da aka zo da su amma ni ina so in ji shawari gare su. Shin yin sulhu da 'yan ta'addan nan alheri ne ga al'umma ko in koma in faɗa ma gwamnatin tarayya cewa a yanke su a wannan lokaci. Sarakuna gabaki ɗayansu duka suka ittifaki da cewa to abun da a daidai a yi sulhu da mutanen nan domin a zauna lafiya. Saboda daga lokacin tura ta kai bango mutane na wahala ana kashe mutane ba su zuwa noma mutane ba su zuwa garuruwa akwai kasuwanni gabaki ɗaya na jihar Zamfara a lokacin duka bai suke ba su aiki. Haka hanyoyi wasu ba a yi su. Ni ce to shi kenan da ni ce tasu ni ne su ma malamai na jihar Zamfara gabaki ɗaya a ƙarƙashin shugaban majalisar malamai ta jihar. Shi ma muka yi magana da su gabaki ɗaya muka kai ƙarshe da su akan cewa ga abin da muka. Ni ne mai jami'an tsaro. Jami'an tsaro suka ba da shawarar cewa to duka babban matsalar nan a wannan lokaci 'yan sa kai. Don haka dole a nemi 'yan sa kai a yi magana da su. Sannan a nemi shugabanni na Fulani su ma a yi magana. Jami'an tsaro suka ce a ji daga gefen 'yan sa kai sannan a ji daga gefen Fulani. Ta wannan lokacin ne ni bido 'yan sa kai gabaki ɗaya aka zauna da su. Muka ji bayani daga gare su tare da jami'an tsaro tare da sarakuna tare da mallamai ba ni kaɗai a Bello mutuwan da ina nan. Sannan bayan wannan sai aka ce to a nemo su ma shugaban Fulani. Kuma aka kirawo shugabanni na Fulani kuma muka saurari na su korafi tare da jami'an tsaro akwai kwamishinan 'yan sanda a lokacin in ba zan manta ba na Gwaggo akwai kuma darakta na yanzu ya excellency kafin na san zaka ƙara haske kan wannan su jami'an tsaro a lokacin haka wannan sasanci da kuka yi suna samun bayanai akan yadda kuka yi wannan sasancin haka ko kai kaɗai ne dai tun da ba ma wai ana samun bayanai ba su ma na ba da shawarwari waɗanda za a bi kuma duk matakin da za ni ɗauka da su muke ɗauka kuma alhamdulillah Zaharuddin waɗanda jami'an tsaro ai duk suna raye ba su mutu ba kuma idan faɗa ma shi wannan na Gwaggo yana nan raye bai mutu ba shi a CP a lokacin wato kwamishinan 'yan sanda akwai Muhammadu Wakili shi a darakta na SSS a Zamfara yanzu haka shi kan shi yana jihar Neja ai mashi security advisor na gwamnan jihar Neja duk lokacin Abu Bello aka yi mashi wannan a doke da Zamfara aka kai shi darakta SS a Neja bayan ya samu retirement din shi kuma gwamnan ya ɗauke shi aiki saboda mutum ne kwararre ya san abin da yake kuma ya san aikin shi kuma mutum ne mai gaskiya to duk da su aka zamna duk wannan abin da ka gani tare da waɗannan mutane aka zamna duk abin da nake yi tare da su muke yi to da aka zo aka zauna da su jami'an tsaron aka kirawo 'yan sa kai aka ci tasu aka kirawo su ma shugabannin Fulani aka ci tasu sai aka ce to a haɗa gabaki ɗaya da Fulanin da jami'an tsaro da kuma sarakuna da 'yan sa kai su ma a yi wani mutum. Ni ce kowa ya yarda suka ce su yarda. Wanda Allah ya taimake ni a lokacin duk da an yarda amma ni ce to a yi takarda. Kowane sarki sai da ya sa hannu da takardar cewa ya yarda a yi sulhu a jihar Zamfara. Wannan takarda tana da aji. Ina son ka san da wannan. Saboda haka
ba kuma ko da suka sa hannu sarakunan nan jami'an tsaron da an wannan wurin da kwamishinan 'yan sanda da darakta SSS da brigade commander da kuma ina ganin controller na civil defense duk sai da suka shaida wannan kuma suna nan ba su mutu ba duka waɗanda mutane da yake maka bayani suna nan da rayuwarsu ba su mutu ba saboda haka ni abin da nake kira idan har akwai masu wani abu ko wani tunani to kaga dai akwai ma'aikata ta 'yan sanda tana nan waɗanda mutane da na faɗa maka duka suna nan sannan duka malaman nan na Zamfara suna nan sarakuna na Zamfara suna nan saboda ka kai ɗan jarida kake ina son ka ce kai independent binciken ka tambayi duk mutanen gada ni maka bagana shin bayanin gada ni akwai kure gare shi gaskiya ce na faɗi ko ƙarya na faɗi yana son kai wannan a matsayin kai kana ɗan jarida ka san wannan to in ka lura shi yasa amma your excellency abinda mutane suke cewa shine ana zargin ka ɗauko dusa ka rarraba wa mutanen nan da ake ganin sun zo sun kashe mutane kuma kai ka zo kana ba su abinci suna ce da dabbobinsu mutane suna ta mamaki kuma wannan idan na ɗauki dusa na ba da shin na ɗauki dusa na ba su a matsayin suna 'yan ta'adda da ba su dusa ko a matsayin an zo an yi sulhu don a zamna lafiya aka ɗauki dusa aka ba su sannan dusar da aka ba su da a ba da dusa da a kashe al'umma ko a kashe mutum guda wanda duk dusar ƙasar gara ka bada ta gabaki ɗaya kaf da aka ce rayuwar mutum da ina son ka fahimta a matsayin ina gamna a lokacin abunda a dole gare ni in tabbatar da cewa na kare rayuwar al'umma mutum guda ba a kashe ba a sace wani ba sannan kuma ba a ɗauki kayan wani ba saboda idan duk dusar Najeriya ka haɗa ka bada ka ceci jinin mutum ɗaya to ko shi ɗaya ishe ka saboda kuma lokacin da aka yi wannan din ai ba wai lokacin da suna ta'addanci ba ne lokacin da sun ka taho sun ka yadda sannan ba wai ma da aka bada haka din ba an zo an karbi makamai gare su wanda karban makamman nan da an kai gare su mun anshi bindiga ta kai 2000 da wani abu kuma duk wannan rafa da nake gaya maka yanzu haka akwai bidiyon su sannan ina iya tuna akwai wani babban mutum mai muhimmanci a Najeriya a lokacin shine Chief of Army Staff shine Lieutenant General Burtai lokacin da aka kawo makamman nan Burtai ya zo Zamfara saboda nuna sha'awar ganin cewa an kawo ƙarshen matsalar tsaro sannan shi Burtai din ma a wannan lokacin shi ya ƙara bani shawarar cewa mai girma gwamna duk abin da za ka yi waɗannan mutane idan sun yadda za su zauna lafiya to ba wai a ƙyale su da makamai ba ka yi ƙoƙari makamman nan ka karɓe su ga hannunsu domin idan an ba musu makamai to duk abin da za su haɗa maka ƙarya suka yi za su koma daji su ci gaba da ta'addancin da suke yi. Kun yi nasarar karɓar makaman domin motoci ake cewa ai karɓar makaman da aka faɗa da nake maka magana ai yana nan ko gobe akwai shiga social media kuma a lokacin ma da aka yi ni kirkiro wannan community protection ga lokacin da mun ka zo da su waɗannan community protection ga babu makamai in fact a lokacin ni magana da kwamishinan 'yan sanda da cewa cikin makamman na akwai na kwarai a basu wanda za su tahi su shiga daji domin su yaƙi ga lokacin waɗanda sun ka balle ga maganar zaman lafiya saboda haka abu ne wanda an kai kaga akwai zan tura maka hoton da jami'ai na 'yan sanda da na custom da na immigration da na prison da na civil defense da na sojoji duk suna da sada aka kawo makamman nan kuma shaida ne kuma yanzu haka in za ka yi googling a TBC za ga wannan abin da nake gaya ma sadda aka kawo makamai yana nan ga TBC a YouTube sadda muka karɓi makamai da yawan gaske na mutane sannan kuma ko da aka yi maganar dusa mutum nawa mutanen na aka sako akwai waɗanda ko da na hau gwamnati sun yi wata 7 a hannun 'yan bindiga akwai musamman 'yan Koriya doktoci ne na Koriya da aka ɗauka wannan hau gwamnati sun yi wata 7 suna hannun 'yan bindiga amma duk an sako su sannan ko da aka sako su sai da aka yi sulhu sannan aka sako su duk mutanen da mun ka samu nasara aka sako su akwai wani bidiyo da zan tura ba wanda wani ba Allah ya ce har ya kai ga cewa sai da 'ya'yan shi domin ya samu incin kan shi a samu kuɗi a biya amma haka wallahi aka karɓo su ba tare da an ba da ko sisin kwabo duk
al'ummar Zamfara za su shaidi wannan, al'ummar Najeriya ma sun shaidi wannan, 'yan jarida lokacin ku kun shaidi wannan, duk wannan an yi su ne a waɗannan lokutan da an kai da sulhu, a wannan lokacin ne babu kasuwar Zamfara da ke aiki, a wannan lokacin ne duka kasuwanni aka buɗe su, hanyoyin da ba a biya duka aka bi su, duk wani wuri inda ba a iya zuwa a wannan lokaci sannan aka bi shi. Sannan ina son ka sani Zaharuddin, a wannan lokacin duk da an yi wannan sulhu din, ni na ɗauko tsohon inspector general na 'yan sanda MD Abubakar, na yi sa shi chairman na kwamiti na hukuntar da duk waɗanda aka samu da hannu ga ta'addai, wanda ba taɓa samu haka ba. MD Abubakar yana nan raye, kuma report ɗin shi na zan tura maka report ɗin su MD Abubakar. Bayan sun yi report ɗin su, suka sa waɗanda suka ganin suna da hannu da wannan ta'addancin. Sannan muka ba wani tsohon kwamishinan 'yan sanda Mamman Anka ya yi farar takarda wato white paper kenan. Bayan ya yi white paper ɗin nan, ita mun kai amfani da wannan white paper, kuma sarakunan da an ka samu da hannu dumu cikin wannan abu aka taho aka kore su. Bayan wannan ni kwamiti na illegal mining, dalili shine a lokacin akwai 'yan Chinese waɗanda su 11 da suna wata ƙasar Bagega inda suna harkar mining an ka lokal gannan. Su 11 a wannan lokacin mutum ko biliyan da za a baka ba ta zuwa wurin nan. Amma 'yan Chinese nan suna wurin nan suna aikin mining. Amma nisa kwamishinan 'yan sanda da jami'an tsaro a cikin alifin su 11. Your Excellency, akwai wata tambaya a nan wurin da take da muhimmanci. A takaice kenan wannan sasanci da ake ta zargin ka kai kana gwamna da ake zargin cewa kana da alaka da 'yan ta'adda, ka yi sasancin nan da izini ko da wato sahalewa ko sanin ita gwamnatin tarayya ta wancan lokacin da jami'an tsaro ke nan da maka zuwa na farko da na samu shi shugaban kasa shi ya sama ni je ni samu a wannan inspector general 'yan sanda. Sannan duk abun da muke yi na sasanci tare da jami'an tsaro muke yin su, kuma duk bayanin da ake yi tare da su ake yi, sannan kuma da sannan gwamnatin tarayya ko da dai wannan, sannan kuma da sannan ga wannan tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari, Allah ya shi da rahama, da sannan shi muka yi wannan, saboda sai da mutanen mu suka yadda kamar da faɗa ma sarakunan mu suka yadda, sannan ne tahi ne na tattaro duk bayanan da muka yi na kama shi tsohon shugaban kasa, sannan kuma daga nan aka ci gaba, kuma ko da ake yin sasancin da ake magana ba wai ni ke yi ba, jami'an tsaro duk abin da ake yin su ake. Misali duk waɗanda ma ake karɓowa hannun 'yan bindiga, ai jami'an tsaro ke kiya suna karɓo su, ba ni Bello Matawalle ke ta ni ke ta ni ke sa su, ba ni ke ta ina karɓo su ba, ni ke sa su jami'an tsaron su da kansu su kai su karɓo su, kuma a karɓo su a kawo su ga gwamnati. In an kawo su ga gwamnati, nan ne za a ga cewa an yi taro, an kawo malamai, an kawo kowa da kowa ya zo ya shaida abin da an kai, bayanan jama'a ake yi, ba wai a dukwance aka yi duk abin da ake yi ba. Abu ne wanda duk duniya ta ga abin da muke a wannan lokaci, suna ganin yadda ake ebo mutane daga daji ana kawo su suna tiya suna haɗuwa da iyalinsu. Kuma ai har gobe waɗanda aka ceto rayukansu Zaharuddin ai suna rayu, ɗan jarida kake. Don haka sai ku bi jihar Zamfara da duk waɗanda mutane da muka faɗa sha'aga an kawo su. Akwai Koriya musamman sai da ta rubuto man takarda ta godiya musamman a ƙasar Koriya da aka ceto waɗannan doktocin nata da aka ɗauke su kai wata 7 hannun 'yan bindiga. To a takaice kenan kamar tunda duk ka kore waɗannan zarge-zarge cewa ba ka da hannu a cikin duk abubuwan nan da ake yadawa a kokari ne na ɓata suna, menene kai a fahimtar ka menene ya sanya ake maka waɗannan zarge-zarge kuma a yanzu zarge? A wannan abubuwa in ka lura, ai me yasa tuntuni ba a yi su ba sai yanzu da ganga siyasa ta kama. Yanzu ne suka ɗauko wannan saboda ganin cewa akwai abubuwa da nake iya tare masu, akwai abubuwa da suka san ba za su iya yi ba. Kuma kamar yadda ka sani, a inda nake a matsayin minista, wuri ne inda muna binciken abubuwa da dama. Akwai waɗanda daga cikinsu babu ƙoƙarin da ba su yi ba na su kifar da wannan gwamnati ta mai girma Bola Ahmed Tinubu, su yi kowane irin ƙoƙari su kifar da gwamnati. Amma Allah bai ba su iko ba, kuma jami'an tsaro na bincike a kan su, sannan kuma sun san da cewa ni din nan gefe na ne ake wannan binciken, saboda haka suna tunanin cewa wannan abun ɗaya ne za su yi sai su kawar da duk wani tunane na ko wani shiri na ko wani hukunci da suke tunanin zai zo masu. Don haka suna tunanin cewa
in ba an kawar da ni a wannan minista nake na tsaro ba inda ake waɗannan binciken to buƙatar su ba za ta biya ba. Sannan idan ina wannan wurin to sun san da dukkan su babu wanda zai sha, saboda da yawa cikin su an yi tracing nasu, an samu kwantar da suke yi da mutane, an samu kwantar da suke yi da miyagu, an samu kwantar da suke yi da ɓata gari na Najeriya waɗanda ba su Najeriya ta zamna a gari guda, da waɗanda ke ƙoƙarin su ga cewa ma sun kifar da gwamnatin. Sannan ba wai ni da akewa ba, ai duk wanga abu da ake yi magana ce ta 2027. Ya za a yi a hana shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu dawa takarar shugaban ƙasa? Ya za a yi duk wani wanda abba wanda an ka san yana da wani abu da yake iya taka rawar gani an kau da shi kafin wannan lokaci domin buƙatar su tafiya. Sannan yawancin su kamar da na faɗa ma akwai waɗanda yanzu haka EFCC tana biye da su, saboda akwai kuɗaɗen da aka gano an kai tracing na daga cikin waɗannan mutane da ke wannan abubuwa, inda sun ka ɗauki nauyin yadda za a ci wata gwamnati. Kuma duk sun san da cewa wajena ne ake waɗannan bincike don suna ƙoƙari ta kowace hanya ya za a yi. Saboda su yanzu ko nawa suna iya kashewa su ga cewa wannan abun da ake bincike ba za a ci nasara a kan shi ba, ko kuma su ɗauke hankalina da wannan binciken da muke yi na tabbatar da cewa an gurfanar da duk wani ɓata gari da wanda bai son Najeriya ta zauna lafiya. Shi ne suke yi, ba wai kakka daɗa kakka ƙara. Ya za a yi a ce shugaban ƙasa ya kunya a arewa? Ya za a yi tunda ai kaga ƴan arewa kalilan ne, mutane da yawa arewa suna tare da shugaban ƙasa, amma su wanda ba su tare da shugaban ƙasa duk wani abu su ne ke yi. ƴan arewa da ba su son ta kowace hanya su ga cewa ya kai wannan lokaci, su ga cewa gwamnati ba ta ɗore ba ta Bola Ahmed. Ta haka tana ganin cewa Bello Matola babban ƙalubale ne gare su idan ina ma'aikatar tsaro. Shi ne kawai yau ba su damu da za a kai da aje a kai ni, amma dai ma'aikatar tsaro sun san ina wannan wuri to ina zama babban ƙalubale gare su na duk wata ajandar tasu ba za ta yi aiki ba, saboda sun san mun san abin da suka yi, mun san su, ko mun san ina ƙoƙarin da suke na su ga cewa sun ci wanda gwamnati wanda ba za su. Minista, kamar zamanka a ma'aikatar tsaro masu wannan zargin suna cewa tunda akwai waɗannan zarge-zarge a kanka, ina ma da za a sauya kai ka bar ma'aikatar tsaron nan, tunda dai waɗannan zarge-zarge sun yi nauyi. To ai kaga zargi ne. Ina son ka fahimta Zaharaddin, shi zargi wanda ba a tabbatar da shi a kotu ba bai zama gaskiya ba. Ai sun san hanyoyi waɗanda mahi sauki wanda za a bi a tabbatar da zargi. Kamar da nake cewa na faɗa ma wani ɗazu, to duk mai wani zargi na je kotu, amma da shari'a idan aka tabbatar da duk abin da ya faɗi ba gaskiya bane a kaina, to duk abin da na azamai na dameji dole sai ya biya. To duk wanda zai yarda da wannan zargi to ya rubuta bond, ya rubuta a rubuce yarjejeniya cewa ni na yarda da cewa duk zargin da nake wa Bello Matawalle, idan wannan zargin bai tabbata gaskiya ba ko ba ni da wata shaida mai ƙarfi wanda zan tabbatar da duk waɗanda zarge-zargen, to ni na da duk abin da Bello Matawalle ya sa a matsayin fansa to zan biya. So duk wanda ya wannan ni na yadda zan je kowace irin kotu ce kuma zan fuskanci waɗannan abubuwa ɗin. Amma dole kowane ne sai ya rubuta a rubuce duniya ta shaida cewa shi ya da duk wanga zargin da yake yi. Idan aka je kotu ba ta tabbatar da wannan zargin ba, to ni kuma duk wani abu da na saka na ɓatanci da ya yi man, to zai biya wannan abun, wanda dole duniya ta shaidi wannan. To duk wanda ya yarda da wannan ni na yarda duk inda za a je duniya a ji. Sannan kuma a yau duk bukata ya za a yi in ba ma'aikata tsaro. Ka wannan faɗa ma yawancin su suna da hannu da yadda za a kai da gwamnati, kuma muke binciken, ina cikin masu binciken. Saboda haka duk kuma sun sani sai duk abin da za su kokari yanzu ne ya za a yi Bello Matawalle da ya ba ma'aikatar tsaro a kai shi ko inda za. To suna tunanin ko na ba ma'aikatar tsaro ai bincike zai ci gaba ko ba ni wurin. Saboda bincike ne ko a wannan maganar yau ko na ba gwamnati ina tabbatar maka ko ba ni cikin cabinet na Bola Ahmed Tinubu, to na ba da rayuwata ga Bola Ahmed Tinubu, wanda babu wani abu wanda za yi na duniya in bari in Allah da ya ji kunya. Zan tashi da ƙarfi na da jinna da duk wata fasaha da garin in kare mutuncin shi, in kare duk wani wanda ke so ya ci zarafin shi. Sannan ko ba da Ministry of Defense waɗannan abin da mun kai establishing muka gano, to za su yi wanted din su, saboda a yanzu akwai da yawan su waɗanda suna hannu jami'an tsaro. To sun samu labarin wasu an kama suna da hannun jami'an tsaro. Yawa tambayar da nake son yi ita ce, kamar tunda ake ta waɗannan zarge-zargen haka, na san a farko lokacin da aka yi
wato sauye-sauyen ministoci na farko haka, fadar shugaban ƙasa ta yi magana da sauran abubuwa dai haka duk da zarge-zargen da ake maka. Waɗannan zarge-zargen kun taɓa tsaya kuka yi magana su da shugaban ƙasa, in kuma kun taɓa misali in ne ka shugaban ƙasa tuna ya gaya maka fadar shugaban kasa ta hito ta wanke duk wannan zarge-zargen, saboda ai kaga akwai jami'an tsaro waɗanda kuma ba wai sa su ma aka yi ba, su suka sa kansu suka yi duka wani bincike da baka tunani, suka gano kawai zarge-zarge ne na 'yan siyasa, zarge-zarge ne na masu ra'ayin su ga cewa sun shigo tare da mu amma ba su da hanya. To ya za su hitowa da wannan da sisan saboda su sa man wani bakin jini, ko kuma suna ganin zan koma in takarar gwamna, ya za a sa man abun da mutane za su sa man wani bakin jini, wanda Allah shi ke. Lokacin da na samu gwamna har an yi zaɓe, bayan an yi zaɓe ko ta tabbatar da ni a matsayin gwamna, har an haɗu wanda ya ci zaɓe. Saboda haka ko gobe idan Allah ya kaddar zai yi gwamnan Zamfara, zai yi gwamnan Zamfara. Sannan ko wannan ministan da aka ba mutane da ba su ba, amma Allah subhanahu wataala ya doka bani. Saboda haka idan ina da wani abu a zuciyata, ni na yi imani kwaram ɗin da ni sha da yanzu na je ƙasa. Sannan ina son ka sani da cewa ni ne gwamna da farko da ni rantsuwa da Allah a matsayin ina musulmi, ni rantsuwa da Allah da Qur'ani gaban al'umma cewa idan ina da hannu ko na san da abin da aka yi, ko kuma da sani na ake duk abin da ake na cutar da al'umma ko kashe al'umma ko kashe mutane ko soke dukiyoyinsu, ni ce kada Allah shi bani lamuni wata takarda, kuma har gobe ina akan wannan matsayin. Don haka dai lokacin in ka tuna na kalubalanci duk wanda zai hituwa takarar gwamnan jihar Zamfara ya yi wannan rantsuwa, amma har bisa ga yau wanda a gwamnan Zamfara bai ba. Ina son ka sani duk wani kwamishina na jihar Zamfara da ba mukami kai ko kansila sai da ya ɗauki alƙur'ani ya yi rantsuwa da cewa bai da hannu, ba za a yi amfani da shi ba, kuma ba zai sa kai ne ga wannan harkar ta'addanci ba. Malaman da ke wannan ke ba mutane Qur'ani, Malam Abubakar Fari yana nan Zamfara, yana nan rayu, sai a kirawo shi a tambaye su. Ni kirawo sarakuna, sarkin gumi yana nan kusa gare ni a wannan zaman, ina da bidiyon. Duka waɗannan waɗanda sun ka yadda da su zamna lahiya, sai da ni ba su alƙur'ani gaban al'umma suka yi rantsuwa. A wannan lokacin ina tuna akwai wani mutum guda wanda aka ce ma mai daji daga ƙasar Zurmi yake, ya yi ta kwane-kwane ya kasa rantsuwa. Wurin nan sai da an ka tilasta shi rantsuwa cewa ba zai koma sata ba. Daga cikin su waɗanda sun kai rantsuwan nan suka koma suka yi sata, to an kashe su. Wasu kuma mutuwa suka yi, wasu tsawa ta kashe su. A sai a tambayi mutanen Zamfara. Idan wannan abu bai faru ba, abin da na faɗa maka, to billahi la ilaha illa huwa zan sauka matsayin minista. Sannan ina son ka sani akwai waɗanda duk sun ka zo za su ce sun tuba. Akwai wanda aka ce ma Malam Kanoma, yanzu haka a gwamnatin Dauda shine shugaban majalisar malamai. Duk wanda zai zo sai na kira shi. Akwai sanda ni kira Malam Kanoma karhe 2 na dare, ya zo Zamfara, ya zo gidan gwamnati, aka kawo wasu mutane. Malam Kanoma ya ɗauki Qur'ani ya ba su, nace ya ba su rantsuwa cewa daga yau sun bar wannan harkar ta ta'addanci. Malam Kanoma yana nan rayu. Ina son a kira Malam Kanoma, idan bai tabbatar da wannan abun ya faru ba, yau ina sauka a matsayin minista. Tsakanin da Allah yau zaka. A matsayin minista, idan Malam Kanoma bai tabbatar da haka din ta faru ba. Sannan akwai wanda musamman bayan ya rantsuwa ya biɗi alhormar cewa yana so ya koma makarantar Malam Kanoma domin ya koyi Alƙur'ani. Ya ce saboda wancan su ba su da ilimi, suna cikin daji, ba a koya musu karatu, ba su ganin malamai. A wannan lokacin ne Malam Kanoma ya yadda ya ɗauke shi. Mutumin nan yanzu a tambayi Malam Kanoma yana nan Zamfara, shi a shugaban majalisar malaman ta jihar Zamfara. Haka ta faru? Idan haka ba ta faru ba, a yau zan sauka a matsayin minista. Sannan bayan sun yi tambaya, Zaka ji bayan sun yi kwamfilan na harkar addini, na magana da su Shaggumi da sauransu. Shaggumi Allah ya saka mai da alheri, ya shigo Zamfara, suka shiga daji suna yi masu wa'azi, suna koya musu karatu. Akwai malamai da yawa waɗanda sun rika shiga daji suna koya musu su karatu. Sannan ne wasu ma suka zo suka tuba akan fator da aka ce Adams, suka shigo suka tuba suka baro daji. Saboda inda an bi duk irin waɗannan hanyoyin a wannan lokacin da ana tabbatar muka da cewa da yanzu ba magana ta'addanci a Najeriya. A matsayinka na minista a ma'aikatar tsaron Najeriya, 'yan Najeriya da dama suna ganin waɗannan zarge-zarge suna ɗauke hankalinka daga aikin da kake na samar da tsaro ko kuma ya kamata ka yi. Wanne tabbaci za ka ba wa mutane kamar cewa wannan abin da zarge-zargen nan misali
ba sa lahani ga aikinka na ministan tsaro. Ai kaga batu ma yana lahani kamar da ka sani ko yanzu banda ka kawo maganar nan ko magana ba zai yi ba don alƙawarin da ni ko magana ma ba zai yi ba saboda ni na san da cewa tsakana da Allah abin da aka faɗi ƙarya ce kuma tsakana da Allah da ya yi sulhu a lokacin jihar Zamfara kuma akwai bidiyo da dama da za su alakanta wannan abin da na faɗa gaskiya ne saboda haka dama ni dai bukata ta in fuskanci aikin da shugaban kasa ya bamu na mu tabbatar da tsaro a Najeriya mu fuskanci wannan aikin gadan-gadan mu tabbatar da 'yan Najeriya sun samu tsaro kamar da na faɗa ma mutane da yawa suna cikin harkar ga ta rashin tsaro saboda ai kowanne abin da ake mani ana yi ne domin kada in fuskanci aikin da nake yi na tabbatar da tsaro a Najeriya domin ai kaga ana duk an taɓa na zarge-zargen amma shugaban kasa ya bani umarni in wuce birnin Kebbi idan na je Kebbi a tabbatar da an samu an ceto rayukan al'umman nan da aka ɗauka wasu 'yan makaranta duk ana ta wannan zargaza amma ni tai kuma Allah ba mu sa'a aka sako waɗannan yaran saboda haka abu ne wanda mutane waɗanda ba su a zamana lahiya waɗanda ke son su ga lahin shugaban ƙasa kan alaka harkar tsaro a arewacin Najeriya suna son su laƙa mashi lahin da ba nashi bane ko da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya zama shugaban ƙasa ya isko wannan matsalar ba lokacin shi aka yi ta ba lokacin shi aka fara ta ba ko da Buhari ya zama shugaban kasa ya tafi wannan matsalar ba lokacin shi aka fara ta ba lokacin shi aka yi ta to yanzu mutane har dai daga arewacin Najeriya wasu na son su alakanta wannan abun a yi shi kamar yadda aka yi lokacin Jonathan domin a ga cewa Bola Ahmed Tinubu bai samu cin zaɓe ba na 2027 wannan duk da ganga ake yi ai in ka lura da ni da Malam Duhu duk suna ta waɗannan maganganun na banza domin su ga cewa sun kawar da hankalinmu kada ma a fuskanci harkar tsaron a bari tsaron kwata-kwata ya lalace duk wanda za a kashe duk wanda za a ɗauke a ɗauke duk wanda za a halaka a halaka to su waɗannan mutane haka suke bukata don mi don tasu bukata ta biya domin su azama gwamnati abin da ba nata bane a azama gwamnati cewa ta kasa kawo ƙarshen matsalar tsaro to ni abin da nake kira da al'umma ya kamata saboda ra'ayinka saboda siyasa samun mulki ka taho ka yi wasa da harkar tsaro ga jihohi ga Najeriya saboda ganin cewa haka ɗaya zai sa ka samu mulki ko ka samu wata biyan bukata wannan ba daidai ba ne wannan tashi arewa ne ga baki ɗaya sannan idan aka zo aka yi magana sai a ce a zo a haɗa kai arewa bayan arewan nan ita ce ke cutuwa kuma ɗan arewan nan suke cutar da arewa da kansu domin su ne ma ba su a zaman lafiya tun da misali yanzu kaga kudu ana samun zaman lafiya amma yanzu arewa koyo shi cikin tashin hankali ake sannan mutanen arewa su ne abba su kuma ba komai bane siyasa ce ana son ya za a yi a shafa ma shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu bakin gawayi mutane su tsane shi mutane su ki zaben shi a taho a ce shine ya kasa kawo ƙarshen matsalar tsaro wannan kuma yana tabbatar musu wannan kuma shine tsoron da suke idan yana ma'aikatan tsaro don sun san da haka din ba zai yi ba sun san da kar ta san kar sun san da cewa mun san su ko mun san duk wani plan da za su yi kuma Allah da Allah zai ba mu sa'a kan su za a ɗauki mataki a To ya Excellency kamar cikin minti ɗaya me zaka shaida wa 'yan jihar Zamfara da 'yan Najeriya da wannan zarge-zarge ya fara tasiri a kansu suka fara gamsuwa da wannan zargin? Ok, kamar da ka ce wasu wanda zarge-zarge ya tasiri, to idan lokacin ina opposition kahin in zama gwamna, ban yi ba a yi da ba a ji sunana a wannan cewa ana man zargi ba. To balle lokacin da na zama gwamna, duk wanda a gwamna kokari ne ya za a yi jihar shi ta samu zaman lafiya. Ya za a ɗan shi ta zama lafiya domin a matsayin kana gwamna in jihar ka ba ta zama lafiya, kai ma ba zama lafiya ba. Kar ka manta, ni a gwamna na farko da na ɗoki waya sadarwa a jihar Zamfara har tsawon wata uku. Mu ko da ɗauki ina cikin jihar Zamfara ban kai koina ba duk akan dai yadda za a samu sauki akan harkar tsaro. Ni a gwamna na farko da na hana shiga da fita a cikin jihar Zamfara. Ni yanke duk wani wuri inda ake kai abinci ga wannan. Kuma daga baya da mutanen nan wasu suka ƙiyarda da sulhun nan. Ai na je an yaƙe su. A wannan lokacin ne na yanke network domin jami'an tsaro su shiga su yaƙi waɗannan mutane. A wannan lokacin ne na hana shiga na hana fita. Jami'an tsaro za su haɗa maka a wannan lokacin saboda muhimmancin abun turayya na sai musu jami'an tsaro domin su rika communicating da juna bayan na yanke network. Sannan ni ne gwamna da ni taso ni duk wani abu da zai tasowa zan je da kaina in je in ga mai idanuna. Saboda haka wanda tabbaci za ka ba wa mutane misali la'akari da waɗannan nasarori da ka ci ka samu. Kamar da kuma su tabbaci na su faɗa ma al'umma a lokacin da ina gwamna ɗin nan ba ni ɗaya ni sulhu ba.
gwamnoni da yawa sun sulhu, me yasa ba a yi musu zarge-zarge ba? Saboda su gwamnonin da sun ka hau ga waɗannan jihohin sun fuskanci matsalar tsaro gadan-gadan, ba su siyasantar da harkar tsaro ga al'umma ba, sun fuskance ta kai da suka same ta. Amma mu jihar Zamfara abun ba haka nan ba ne. Yanzu misali ko a Zamfara gwamnatin da ta gaje ka ce kake zargin cewa take waɗannan abubuwa kenan misali, domin dama abin da zai ce kenan wani zai ce sauran gwamnoni da suka yi sulhu me yasa wannan zargin baya bibiye su sai kai misali. Ai kamar da na faɗa maka yanzu sulhu da ake kamar da na faɗa maka ai Kaduna ada sulhu yanzu haka. Kuma an zauna lafiya ko baka taɓa jin an soki Obasani akan wannan ba. Saboda haka shi yanzu misali Katsina za ka ga bidon da ke yawo Katsina inda aka ce aka yi taro da 'yan ta'adda da kuma mutanen gari. Aka zo aka yi sulhu. Ka taɓa jin wani ya yi magana? Babu wanda ya yi magana. Amma mu jihar Zamfara saboda dabanci, saboda mutanenmu ko shi gwamnan da ya gade ni yana ganin sai ya yi haka yake iya samun nasara. Yana ganin sai ya ɓata mun suna ka iya koma gwamna. To ni tunani na Allah da ya bashi gwamna shin bai yadda da Allah zai iya ƙara bashi ba in Allah ya so ya koma? Allah da ya cire ni daga gwamna bai yadda da Allah na iya maida ni gwamna ba idan Allah ya niyyar maida ni gwamna. Tun abin da yake kira ga al'umma shine to san da wannan zargi ne. Kuma kamar da na faɗa har gobe ina bisa ra'ayina na rantsuwar da ni na cewa idan ina da hannu ko na san masu yi ko kuma na san waɗanda ko ni ke sa a yi ko ina ɗaya daga cikin wanda ya karfafa yin ta'addanci ta cikar Allah ba Allah har yanzu ina kuma ina har yanzu kalubalanta shi Dauda ya fito ya faɗa mu duniya cewa ya yi rantsuwa kamar da ni gaban malamai na jihar Zamfara ya ce duk zargin da ya kawo Bello Matola ya rika Qur'ani cewa tsakanin shi da Allah da wannan Qur'ani duk abin da na faɗi akan Bello Matola gaskiya ne kuma in ba gaskiya bane ya ce Qur'anin Allah ya kama shi ko kuma kada Allah ba shi lamu. Sannan ina ƙara kira gan shi ya hito ya yi rantsuwa ya sa duka kwamishinonin shi kamar da ni da local government chairman su yi rantsuwa da Allah duk abin da suke faɗi gaskiya ne kuma ba su tare da ta'addanci kuma idan suna tare da ta'addanci to Qur'anin Allah ya kama su cikin gaugawa. Har yanzu ina kan wannan cewa in ya isa kuma ya san da bai da hannu in kuma ya san da duk abin da yake ba shari bane to ya ɗauki Qur'ani ya irin rantsuwa da ni bayyana jama'a bayyana duniya ya yadda ni yayi wannan. DCL Hausa.